Ka kira sunana. Mohini, na ambaci sunan wani kuwa? Baka ambaci sunan kowa ba yanzu Ram, kuma baka buƙatar ambatar sunan wani yanzu. Abin da yafi dacewa sai dai ka kira 'yata Siya. Babu wanda itilasta Yarima zuwa nan sannan? Kuma ba zai taɓa iya tafiya lokacin da yake so ba. Bai isa ba. Wannan shine maganar da nake gaya miki. Oh, maƙiyata ta biyu. Dole zan nemo ta. Idan har ba zan samu wani matsayi a cikin rayuwarka ba Ram, tabbas zan lalata wannan auren. Ina taya ki murna Mohini. Ranasa da wannan matar ba za su ƙara zama ma'aurata ba. Yanzu Ranasa ya zama ba shi da mata. Kina tunanin zaki iya yanke wannan alakar? Ina jin kamar rugurguzawa tsohuwar nan fuska. Kullum ba ta da aiki sai tsoma baki cikin al'amurana. Ya zama dole in bayyana a gaban Ranasa. In gama da wannan matsalar gabaki ɗaya. Ku zo, Maya, Moha, Matiya, Madara. Idan farce yayi tsaho, dole ne a yanke shi. Ba za ki iya yanke yatsanki ba. Haka ma idan ma'aurata suka samu saɓani, dole za a samu daidaito. Ba a yanke ba. Daya ma ba a kowane lokaci ba ne. Dangantaka take yankewa saboda saɓani. Wata dangantakar ba a yi ta don ta ɗore ba. Wannan batu ni da Siya ne na sirri. Don Allah ki cire bakinki. Ba komai bane a rayuwar Yarima yake zama sirri ba kaji? Kai ne Yariman Baharamga. Tsawon shekaru biyu ba wanda ita ka garin Baharamga daga danginka. Amma kuma duk da haka, mutane suna bauta maka. Suna miƙa sadaka ga gumakan iyayenka domin kawai su girmama su. Shi ne abun bautar Baharamga. Kuma abun bauta ba zai ja mabiyansa su bi hanyar da ba daidai ba. Amma Daya ma ni... Ka sani kai ne ginshikin Baharamga. Ba a taɓa yin saki a tarihin gidan Susediya ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Ka sani ba a taɓa yi ba kam tarihin dangin nan naku. Sakin ba zai taɓa yiwa ba. Hakan ba zai taɓa faruwa yanzu ba. Babu wanda ya taɓa soyayya kamar yadda na yi. Babu wanda zai yi kusancin yin haka a nan duniya. Kada kai jayayya da soyayya ta tsawon shekaru 500. Ko in kashe kowa da ke cikin garin Baharamgar. Gobe ranar Kartik Burnima ce. Za a taru don ganin 'ya'yan sarauta suna kunna fitila. Kuma talakawa za su sa ran ganin sarkinsu ya haskaka rayuwarsu kamar yadda suka daɗe suna yi har izuwa yanzu. Sarauniya kin san wani abu? Amma kin san abin da Yarima Baharamgar yake so iba wa talakawansa a matsayin kyauta? Yana son ya karya alaƙa. Mutanen Baharamga za su so su ga 'ya'yan sarauta tun bayan wasu shekaru. 'Ya'yan sarautar da ba a san da su ba a wannan dangin. Bai kamata ka yanke shawarar da za ta janyo mana abun kunya ba a cikin dangi ba Yarima. Ram, zan so in ga lokacin da zan ga soyayyar Siya a cikin ƙwayar idanuwanka. Na san za ku kasance tare a koda yaushe. Idan ku haka ne kaka, to zan ɗaga kaina. Bari na kalle ki. A yanzu na gaya miki cewa ina son in rabu da Siya. Ba na ƙaunarta, ƙwarai a yanzu ba na santa, ba na ƙaunarta. Domin na tabbatar Ranasa zai ƙaunace ni. Wannan ƙarya ne, kuma ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Daima. Kada ka kuskura kai taurin kai Yarima, in ba haka ba zai iya kashe kaina a yau. Daima, Daima, ki ajiye wukar. Daima, ki ajiye wukar, ki ajiye mana na ce. Ka bari na kashe kaina. Daima, ki ajiye na ce. Me yake faruwa?
Ba komai. Za mu yi puja a karfe purnama cikin alfahari. Zan tabbatar da cewa ba a gano dangantakar da ke tsakaninmu da siya ba. Dai ma zan yi kamar yadda kika ce har zuwa goben. Amma bayan haka, Idan kana so da yi mutuwa cikin sauki, kada ka kuskura ka bari siya ta tafi. Yallaɓai baka taɓa sanin yadda wannan dangantaka take da muhimmanci ba. Ina so ka tsaya ka saurare ni yanzu. Na faɗa maka wannan dangantaka ba ta yanzu ba ce. Tsohuwa, kin yi jarumta sosai fa. Ni ma ki kalli abin da zan yi. Na shirya komai domin kuwa na hana wannan mai ya shigowa cikin fada. Lokaci yayi da za mu ceto rayuwar auren Yarima da sarauniya su ci gaba da rayuwar aurensu. Daga wannan yanayin da muke ciki, babu wanda zai iya raba wannan alaƙar ta Yarima da sarauniyarsa. Komai ya? Ko kuma saki? Abu ne mai sauƙi sosai a gurin Ram ya ce baya sona. Alƙawarinsa baya da wani mahimmanci a gurina. Yana jin soyayya ta da a ransa. Ashe ƙarya ne? Ram ɗin da na sani a da ba zai taɓa iya jure zama ba tare da ni ba ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Yana ƙoƙarin ya ga ya sa ni farin ciki akan fuskata. Me yasa yake son rabuwa da ni? Ram me yasa bai gaya min dalilinsa ba? Idan har na yi kuskure, kana iya tsawatar min mana. Za ka iya zama da ni cikin fushi? Amma kuma kana yin fushi da ni? Me yasa Ram? Me yasa? Dafki o dafki, kina da shekara 150. Amma har yanzu baki gane ni ba, kin rufe fada kin hana ni shiga. Amma ta wace hanya kike gani zaki hana ni kudirina na kashe sarauniya? A yanzu waye ya isa ya hana ni na kashe sarauniya?
tafi bayan kwana 2 zan bar rayuwar Karam. Faɗa min ya zan rayu babu kai? Ka faɗa min ta yaya zan rayu babu kai a cikin rayuwata. Jin izzar da nake ba zai taɓa bari na yi saranda ba. Kuma soyayya ba za ta taɓa bari na ci gaba ba. Ni kaina ban ma san me ya kamata na yi ba. Wanne irin laifi zan rike a raina saboda na ji na tsane Karam? Ta ya zan iya nuna maka ƙiyayya kuma bayan ka san da cewa ina matuƙar ƙaunar Karam? Ta ya zan iya tsanar ka a cikin raina? Siya! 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 Nasa?
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimina'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hamma Ahmadu, kusa da kasuwar Haftagi. Mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun ma'ana. A birnin da Magaran kuma muna nan a cikin radiyo amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta nambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta nambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24. Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare. Manyan mata a ranar Lahadi da misalin karfe 9 na dare. Shirin garwashi a duk ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare, Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Zan yi adalci ko daga abubuwa marasa rai ne. Rana sa shi ne rayuwata. Ta yaya zan sa rayuwarsa cikin hatsari? Ta yaya zan yi haka? Ta yaya wutan ta tashi haka? Ya abun bauta, yaya aka yi wuta ta tashi da yawa haka? Wutar ba da kanta ta tashi ba, wani ne ya kunna ta. Me? Ya abun bauta, wannan ba gasar gagarajekta ba ne ba, ka gane? Da wani zai zo ya kunna wuta. Wuta ce kawai ta kama. Na san wanda ya kunna wannan wutar. Zan koya masa darasi da ba zai taɓa mantawa ba. Wannan alƙawari na ne. Zan kira 'yan sanda. Wannan ba wuta bace ta yau da kullum, wani ne yake so ya ɗauki fansa. Dole ne in gano wanda ya aikata haka. Babu wanda ya san darajar rayuwar Ram sama da ni. Ka ƙara tsawon rai, Ram. Na so na lalata aurensa, amma hakan kusan rushe duniya ta ne. Wace irin soyayya ce wannan?
Wannan bai yi ba, bai dace ba, bai dace ba. Zan biya farashi don cutar da ranasa. Zan biya farashi. Siya ki manta da ni. Kina lafiya? Ka zauna a nan cikin nutsuwar babu abin da ya same ni. Baki san irin yadda sanki yake rinjaya ta ba. Kana yin irin wa'annan abubuwan waye ce ka sa rayuwarka a cikin hadari ne? Ba zan iya bari ki kone ba. Wutar ta riga ta yadu. Ta ya zan rayu idan wani abu ya same ki siya? Me yasa Ram? Me yasa yake maka ciwo ganina a cikin wani hali? Ko dan matsala ita ce abar da ta haɗa mu, kuma zuciyata tana bugawa ne saboda ƙaunarki. Ina son ki. Kana kira na da Rasgula, amma kana kallon kowane lokaci? Kai mai yin daidai ne, amma kuma har yanzu ina kallon hawayen a idanka. Ba za ka iya rabuwa da ni ba ko da na ɗan lokaci. Ta ya za ka rayu babu ni har na tsawon rayuwarka? Ɗan tsaya siya, don Allah karki furta irin waɗannan kalaman da suke samun rauni a zuciyata. Siya karki furta su, ba na son jin su. Ram, akwai wani lokaci da muke magana da juna ba tare da mun furta kalma ko ɗaya ba a tsakaninmu. Amma ko faɗin abubuwan da kai na kasa fahimta. Ram, ina so ka faɗa min dalili. Me yasa ka ce? Idan akwai wani abu da zan gaya miki, bai wuce cewa ba na son ki ba. Ina ga zai fi yin kyau idan kika yi abin da ya dace game da abin da ya faru. Ni ma hakan zan aikata, ko da kuwa ni ne a matsayinki. Ba na son zuwa ofis a yau. Ba na jin zan iya zuwa. A kowane lokaci haka kake ji. Ka faɗa min wani sabon abun. Saurara. Matan aure suna marmarin raba irin wannan lokacin da mazajensu. Ki yarda da ni. Ke kike samun irin wannan dama kowace rana. Ina so ki kankame ni, ki furta kalamai masu daɗi a gare ni a kowace rana. Me kake so na yi? Na gaji da kai Mr. Kajir ɗina. Je ka, saboda za ka iya jin abubuwan da ba su da daɗi da yawa. Kina ganin tsayin da nake da shi? Gemu na kuma mai kauri? Ɗabi'ata ta soyayya suna damun ki sosai, ko ba haka ba? Na taɓa tsokanar ki ne Rasgula? Idan na taɓa ki faɗa min. Na gani, ni ce Rasgula.
je ka kasance tare da wata muguwa mai ban tsoro. Me yasa haka ne ya abin bauta? Wannan abin hannun fa yana takura min da yawa. Wannan yana nuna yadda muke ƙaunar juna, kowace rana muna sarƙe da juna. Soyayyarmu za ta ƙara girma. Shin ka tuna da abin da ka faɗa? Kalli wannan. Ina da wata shaidar cewa kana ƙaunata. Kin ce babu abin da zai samu Ram idan yana cikin wannan fadar. To me yasa gobara ta tashi? Na damuwa. Yarima yana cikin tsaro a nan, a cikin wannan fadar. A farko, rayuwar Ram ce kaɗai a cikin haɗari. Amma yanzu, har da ta siya. Yi haƙuri karki damu. Ba zan taɓa bari waccan mai ta yi amfani da ƙarfin ikon tsafinta ba a kan Yarima da sarauniya ba. Zan kare ƙauyen idan hakan ya zama dole. Nasara tana cikin ɗabi'ata. Ina samun ta cikin sauƙi kowane lokaci. Me ya kamata na yi yanzu? Ta samu damar cutar da Yarima da amaryarsa duk da cewa ina kusa da su. Ta yaya zan raina ta duk da cewa na san wace ce ita na tsawon lokaci? Shin ƙwaƙwalwarki ta daina aiki ne, eh? Ni a koda yaushe ina gaba da ke. Kadda ki kuskure dai ki ce za ki ƙalubalance ni. Na tsallake manyan matsaloli a rayuwata. Ke wata irin iska ce idan za a kwatanta ki. Ba zan taɓa bari ki kasance tare da Yarima ba. Mutane suna rasa gashi yayin da suka tsufa, ke kuwa kin rasa hankalinki. Wannan hamada ce, kuma wannan iskar ta isa ta karya miki dukkan shirinki tsohuwa. Kina alfaharin cewan kin tsare fadar da gishirin sihiri tare da Trishos? Amma me ya faru? Me ya faru da biki? Ba za ki iya dakatar da ni ba, tsohuwa. Ina ƙoƙarin sanya ranasa ya kasance a cikin beheramga. Abu ne mai sauƙi a gare ni. Zan ci galaba a kanki. Na ƙalubalance ki tsohuwa. Ba abun bauta, ba muguntarki, ba dabararki da za ta iya tsayar da ni. Domin ranasa zai fara gani na yanzu. Har kiran sunana ya yi kwanakin baya. Kin san cewar ni ƙwararriya ce wajen ƙirƙirar mafarkai? Da zarar ranasa ya ga fuskata a cikin daren kartika furnima, zai bar komai ya taho gare ni. Lokacin da ya ambace ni, rayuwarsa za ta kasance a hannuna.
zan yanke shawarar lokacin da zai mutu. Rayuwarsa za ta kasance a hannuna kuma zan yanke shawarar lokacin da zai mutu. Daima? Daima? Yarima yana lafiya? Lafiyan shi kalau, amma Daima na yi babban kuskure da ban faɗa miki ba. Ya yi wa jama'arsa alkawarin cewar ba zai yi ibadarsa a cikin fadarsa ba. A filayen Baharanga shi ma'anin yake so ya gudanar da ibadarsa tare da mutanen shi, na rasa yadda zan yi. Kaman kowane lokaci Ram da Siya ba sa cikin aminci a cikin fadar. Kuma shi me yasa yayi wannan alƙawarin Daima? Dole ne in fahimtar da shi. Kuma dole ne in yi duk yadda zan yi in hana shi fita. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Yanzu ne na tabbatar da cewa da kai da mahaifiyar taka zero ne after decimal point. Jahilan banza ne. Kai da ka ta audu. Ta dalla rufe mutane baki. Mutuniyar banza mutuniyar. Wallahi ba ku da ɗakin nan ba. Muke tunanin ki ke wasu ta garci? Waye ku me na diki? Abari tun da kika shigo nan ofis din wallahi ba gun da zaki. Fargaba? Fargaban me? Ai tauraruwa da ke sirrin samaniya ta yarda da matsayinta ba ta fargaba. Dahir kicin, gidanki a hannunki. Ka ajin kana a makaranta. Wannan abin da so kana. Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba mu. Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba mu. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyali. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Haka zan yi. Alƙawarin mutum ya fi daraja akan rayuwar wani. Yariman Baharamga ba zai taɓa iya karya alƙawarinsa ga mutanensa ba. Ranasa ya yi min alƙawari shekaru 500. Ranasa ya min alƙawari shekaru 500 da suka gabata a baya. Kina ji na sarauniya? Lokaci na zuwa da zan sauke nauyin da yake kaina. Ki je ki shirya sarauniya tsaf domin kaucewa sharrin mayya. Saboda sarauniya ce kadai za ta iya cetonsa. Matar Ranasa za ta kare shi? Tabbas na san bata san abin da zan iya yi ba a kanta.
ƙarya nake yi sarauniya. Kina kama da abun bauta da ya sauko daga sama. Kuma ina tunanin ni ce mace mafi tausayi a cikin garin Baharamga. Haka zalika ni ce mace mafi kyawu a duk faɗin Baharamga. A gefe ɗaya sarauniya, Ubangiji ya kare ki da dukkan mummunan abu. Oh! Shekaru 500 da suka wuce, ina jiran ganin ka rana sa. Kuma yau wannan matar ce za ta yi kwalliya don kai? A'a rana sa, a'a! Labarin soyayyarmu ya fara ne tun a lokacin da ake zubar da jini a cikin wannan hamadar. Yau? Ranar kartuka furnima ce. Ina so a ƙarƙashin hasken farin wata na bayyana a gabanka. Ina maka alƙawari rana sa. Idan ban nuna maka fuskata ba yau, to wannan amaryar za ta zama tamkar yashi. Ko zan sake haɗuwa da kai? Ko kuma zan zama wata halitta da aka manta da rayuwarta a can baya. Kaka, menene wannan? Wannan wani abu ne mai tsarki don tabbatar da cewa ku biyun ba za ku rabu ba. Za ku fita daga wannan fadar don yin ibada yau. Wannan zai kasance tare da ku a koyaushe. Ina fatan a kowane lokaci ku tabbatar da cewa ɗaurin bai warware ba. Duk yadda za a yi, kada wannan abubuwan masu tsarki su bar hannayenku. Wannan shine aikinku, kuma alhakinku ne ku kare yarima da amaryarsa. Da fatan kun fahimta. Soyayya tana yin daidai da kuma ba daidai ba. A cikin soyayya ko ka sadaukar da kai ko ka kashe rayuka. Bayan shekaru 500 ina jira, ni Mohini yau zan yi kwalliya na shirya tsaf saboda rana sa. Muddin kuna tare da junanku, ba za a taɓa iya yi muku wani abu ba. Siya, mace ita ce ƙarfin mijinta, kuma goyon bayan mace shine kuzarin mijinta. Soyayyanki mai tsarki za ta kare Ram. Ina so koyaushe ku tabbatar kun kasance da juna a cikin inuwa ɗaya. Rana sa da ni ba za mu rabu ba. Na kasance wani ɓangare na rayuwarsa a baya. Kuma yanzu zan zama ɓangaren rayuwarsa. Kin tabbatar kin tsare fadar da gishiri mai sihiri da addu'o'i ko? Amma kin manta cewar har yanzu ƙarƙashin ginin fadar nan akwai babbar hamada mara iyaka. Ni ina nan a ko'ina. Idan aka samu mugunta, halaka tana nan tafi. Duk yadda za a yi kar ku miƙa wuya. Babu wani mugun abu da zai iya yi wa yarima da amaryarsa mugun kallo, tare da kuma sarauniyarsa. Ku tabbata kun ba su kariya. Kaka, ina ƙoƙarin na ga na ceci wannan auren da aka yi, amma ba zai dawwama ba. Nan ba da daɗewa ba, za mu rabu har abada. Za mu iya rabuwa, amma soyayya ta a gare ka ba za ta shuɗe ba. Wannan lokacin kasancewa tare zai taimaka min in tsira a kwanakin da zan shafe ba tare da kai ba. Duk da na san cewa zan sha wahalar rashin ka a cikin rayuwata. Ƙarin tsawon rai! Yarima! Yarima! Tsawon rai! Yarima! Tsawon rai! Yarima! Ƙarin tsawon rai! Yarima! Yarima! Tsawon rai! Yarima! Tsawon rai! Yarima! Ƙarin tsawon rai! Yarima! Yarima! Tsawon rai! Yarima! Tsawon rai! Yarima!
Me ya faru? Ku zo, ku ci gaba, kuna tare da ni sarauniya ce. Ku ce ranki ya daɗe sarauniya. Jahilan mutane kawai. Girmamawa ana samun ta ne, ba a neme ta da ƙarfi ba. Ku kalla, ga yarima da sarauniya nan sun taho. Ƙarin tsawon rai. Yarima! Yarima! Tsawon rai. Yarima! Tsawon rai. Yarima! Ƙarin tsawon rai. Yarima! Yarima! Tsawon rai. Yarima! Tsawon rai. Yarima! Ƙarin tsawon rai. Yarima! Yarima! Tsawon rai. Yarima! Tsawon rai. Yarima! Ƙarin tsawon rai. Yarima! Yarima! Tsawon rai. Zan yi sa'a idan na samu damar taɓa ƙafafunka ranasa. Na samu wannan damar bayan tsawon lokaci, ba zan yi wasa da ita ba. Mayyan nan tana nan. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Tsohuwa, na zo in ɗauke ranasa, me zaki yanzu? Faɗa min. Badsha, za mu iya yin bikin nan daga baya, amma babu aminci Yarima da amarya su tsaya a Hakika nan. doyimo. Ki yi haƙuri da yamma, ba za mu iya barin yaron sarki ya tafi yanzu ba. An shirya babban biki domin isowar Yariman mu a nan. Za ku iya barin murnar sai nan gaba, amma babu tsaro a zaman Yarima da sarauniyarsa a nan gurin. Amma da yamma, wannan dare ne na Diwali a garin Baharamga, saboda sarauniya Siya da kuma Yarima Ram murnar shigowa. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Muguwa tana kallon Yarima yanzu. Za mu halarci taron bikin yanzu. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Barka da zuwa mijin uwar gida Sita. Me kake aikatawa ne haka Yarima? Ta kusa zuwa fa. Na san tana nan. Na'am sarauniya. Defki, ina cikin kasala yanzu. Tsoron ki yayi daidai, amma kar ki damu. Ina lura da komai sosai a faɗin gurin nan, ki daina damun kanki. Zan tabbatar da tsaro a gurin nan. Dafki. Dafki. Ina mai yadda ta tafi? Tsohuwa. Ƙaunata tana cikin hatsarin nan. Wannan ina da tabbacin ba wasan tsakuwa ba ne ba. Kada ki yi tunanin za ki iya kayar da ni da wasu matakanki. Shekaru 500 da suka wuce, wutar ƙaunarsa tana ci a cikin zuciyata. Ko da wutar za ta ƙone jikina ne, zan sake haɗuwa da ranasa dole.
idan kina tunanin za ki iya hana ni haɗuwa da ranasa? Ke na ƙalubalance ki a kansa. In kin isa ki je ki gwada. Tsaya! Idan har kin isa, ki je ki kusanci Yarima da amaryarsa a gabana idan za ki iya. Na yaudare ki, abin akwai ban dariya, ba wanda ya tsira daga sharrina. Na yaudare ki tsohuwa. Wawiyar tsohuwa, lokaci bayan lokaci kina fadawa cikin sharrina. Duk da cewa kin san ni sosai, har yanzu kina fadawa cikin tarkona. Kin manta Rabana ya tura wani aljani cikin wata sura don yaudarar 'yan wancan zamanin? Ba zan iya ambatar sunansa ba. Ki tunani, wani abu makamancin haka ya faru. Kin ga yanzu kuma? Na fara yaudararsa. A lokacin ne aka sace matarsa. A haka aka samu kalmar maricika. Ki tunani. Yanzu da kike nan wajen, a tsaye a tare da ni, waye zai kare Yarima da sarauniyarsa? Yanzu zan ɗauke ranasa da sarauniyarsa a gabanki. Ki hana ni yanzu idan za ki iya, tsohuwa. Ba zan iya zama a nan ba, kuma ba zan iya komawa ƙauyena ba. Saboda a cikin ƙauyen miyagu suna nan suna jiran su kai min farmaki. Ba wanda zai kyale ni. Ba ni da gurin zama a ko'ina. Yanzu ina zan sa kaina. Ina da fadata, za ki iya zuwa can ki zauna.